jama'a. Wallahi ba wani kalewa da ya gana. Sai a fara ce wani raba mu mana. Kai ya kake yin wannan gama. Kai ya kake yin waya. Wani mace raba ma yi. Tsaya mana. Kai gane ba. Tsaya ban kawai ba ta fara Ayi wa kanka. Ni na fara da wannan waya kana wani kuma zan baka. Kai ya za ka na goma. Ni na fara ganin ta kuma na dauka. Kai ya riga dauka ne. Riya da bol wallahi Kai ya riga ne. Ta ha, wai da ko wai ta ban gane Allah ma laka Allah. Allah ma ya tsaya. Ban gane ba. Allah wannan waya Ka dalla ka fara. kamar ya waya ta ci wallahi Na ruwa. Allah ma la tsakanin mu ne. kamar ya tsakanin ku Sai ka ga waya. kai ka ci waya kace kai ka ci waya kace A tabbata. Wai ka tambaye ka ne. wannan kuma ba ni na fara ganin tafa a gurin Ai ni dai ko da zai gudana mun zo muna abu za ka zo ka ce da aka yi kai. waya ne Ban gane waya kai. isa na zo Ina waya. sanan na gani a ninka Ban gane ba. kamar yawa Yana nufin ka ce wai wannan waya ka ce. waya ta ce kai ban gane waya haka ce Sai a fara ganin ta cire mu kullun ciki mu ga. Cire mu ga. gashi nan Har har kana waya kai ai ni dama na fi karfin wannan wayar da banza wannan wayar kai ka san ni na fi karfin wannan ai aboki na ba za ka gane ba ka gane ne ke maka ba da aboki ka san fi karfin wancan wancan san karamin abin da ya yi